Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya kira sunanka? Sunana Abdulsamid ake Amando Maradona. Amando Maradona. yau dai akwai tambaya nake son tambaye ka akwai hanya ko? Okay. Zuwa ga gaba. Ba so mu tambaya ne ba. Kaman kai kan ga. Kaman kai kan ga. Kudin ka duba da mace. Da ka doki ka buga my bet. Wace za ka yi? Ana roki na buga Aviator. Aviator? Ka sho? Don matan na yanzu waransu fuskoki su kaman karkashin leda yasa da kaje ma suna kwali sabo ba son ka. Na sa Aviator na gan ina drive ai ci ma yafi. Ka sho? Sai don me sani mi? Za ka buga Aviator. Wani ma don yanzu matan nan wani kai ta kunta shi ma gaban ka no ta yi kashi ka gan duwawunta amma ta girma ta ce wai I'm not your size. Kaisho, I'm not your size. Saka ka buga Aviator modern. Na buga Aviator gare ya gudu. Ya kudinka? Don na samu wani consequence man tara. Saka ka zo ka kai aure kenan. Aure ina samu kushe na tara kudin kaina. Don da Aviator da kudin Aviator dan tarin dukin aure. Kashi ka jimao. Ka jimao. Kuma mun ci. To Allah ko Allah yayi, ko Allah yayi.